أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka wato mai nasara alfalaki tv muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi muna addu'a muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ubangiji ya biya mana dukkanin abin da ya fi karfin mu Allah ya yi ya mana ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a masu sauraren mu abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin mallakan mutum ko mallakan miji ko mallakan budurwa da sauransu idan ya zamanto cewa kana so ka mallaki mutum kamar kana da mata tana baka wahala idan kana so ka mallake ta da kasance duk abin da ka gaya mata ta dinga biyayya a gare ka insha Allah za ka iya yin amfani da wannan sirrin kuma idan ya zamanto cewa kina da miji amma mijin baya kula da ke yadda ya kamata ko waɗanda suke da miji ba sa kula da matarsu ba sa kula da yara kuma abin yana bakanta maki rai insha Allah kai ma za ka yi amfani da wannan sirrin kuma ko mai gidanka kun dade kuna harkar kasuwanci amma ya zamanto ya kasa yi maka wani abin alkhairi inda zai zamanto kai ma ka zama babba ko ka zama kai ma ka tsaya da kafarka insha Allah za ka yi amfani da wannan sirrin mai albarka amma ba tare da ɓata lokaci ba kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake ina waɗanda suke son bincika taurarin su za ka iya tuntuɓe mu a nan ba mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani yadda tsarin mu yake abin da muka bincika abubuwan da muke bincika game da taurari wato wani irin sana'a ko aikin ya fi dace da taurarin ka dinga yi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci kuma da abubuwan da taurarin ka ya kumsa abin da taurarin ka yake so abin da baya so kuma dukkanin abin da ya shafa musharaka na aure insha Allah zaka iya tuntuɓa mu a nan bayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani yadda tsarin yake Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara kuma ina waɗanda suke son karatun falaki insha Allah lokaci yayin da zamu diba sababbin ɗalibai muna da hajijuwan falaki guda biyu akwai haji na farko akwai haji na biyu kuma insha Allah muna fata duk wanda yayi karatun falaki tare da mu insha Allah zai san abubuwan da ilmin falak ya kumsa daga farko har zuwa karshe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala idan kana da bukata zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman karin bayani Allah ban ya samu dace kuma ya bamu sa'a da nasara kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah kara manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka a yi mana liking a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka yadda ake aikata wannan sirri shine kamar haka ana samun farin takarda zaka samu farin takarda wanda ba shi da zane ko kaɗan idan ka samu wannan farin takarda sai ka yi wannan rubutun da kake kallo a saman nan makithina fihi abada sai ka bude wannan mimun nan zaka bude mimun nan amma idan ka buɗa kar ka rufa wannan minjayin da ka buɗan nan wannan minjayin sai ka rubuta sunanka kai da kake so ka yi mallaka sai ka rubuta sunanka a sama kamar yadda ka ga ismu ɗalibu a sama kai da kake so ka yi mallaka sunanka yana sama kuma wanda kake so ka mallake shi ko ka mallake ta sai ka rubuta sunanta a kasa ko sunansa a kasa ina fata an gane idan ka gama sai ka samu wato wannan takarda guda biyu za ka samu ka rubuta wannan rubutun a kan takardu guda biyu domin layoyi guda biyu za ka yi idan ka gama sai ka rufe wannan minjayi din nan idan ka rufe sai ka nade wannan laya ka nade shi ya koma laya guda biyu za ka dau laya ta farko za ka shafa masa turaren binta sudan ka shafa sosai ya ji turaren binta sudan sai ka tafi gidan tururuwa idan ka je gurin amma wanda yake da rai wanda ka tabbatar akwai tururuwa a ciki kar ka ji waɗanda wato wanda babu tururuwa a ciki wanda tururuwa ka tabbatar suna rayuwa a ciki sai ka ɗauka layar na sai ka yi niyya a kan bukatar ka wanda kake so ka mallaka idan ka gama sai ka tofa sai ka
jefa shi a cikin a gidan tururuwan, shikenan sai ka koma gida. Guda ɗayan da ya rage, laya guda ɗayan da ya rage, sai ka samu carbi haka, sai ka ɗaura shi a kan carbi, a kan nan carbi sai ka ɗaura shi. Idan ka ɗaura, da daddare ake fara yin aikin. Na'am, idan dare ya yi ko bayan sallar isha ko tsakiyar dare, ana so a yi aikin dai kafin a yi sallar asuba. Sai ka samu idan ka ɗora layar a kan carbinka kar ka ɗaure, sai ka samu turare ta Sudan, sai ka shafa carbin, sai ka shafa layan ma, sai ka fara, sai ka yi miftahul amal, istighfari, a salati annabi la ilaha illallah, sannan sai ka fara yin wuridin makithina fihi abada, makithina fihi abada, sai ka kana yin wuridin 4,444, amma 44 za ka fara. Idan ka yi 4 sannan sai ka yi 40. Idan ka yi 40, kowane gaba sai ka yi niyya. Misali yanzu idan ka fara yin 4, in ka yi 4 sai ka yi Allah ubangi ka ɗaura ni akan wani, ka mallaka man shi ko ka mallaka man ita da sauransu. Ina fatan gane. Sannan sai ka yi 40. Idan ka yi 40 sai ka kara yin niyya. Sannan sai ka fara da 4. Idan ka yi 400 sai ka fara yin niyya. Sannan sai ka fara 4,000. Idan ka yi kowane 1000 sai ka yi niyya. Haka za ka yi har sai ka karasa wato 4,444. Ana yin wannan aiki ne tsohon kwana 7. Insha Allahu duk wanda ka yi amfani da wannan sirrin, in Allah ya so yadda, sai ka ga Allah ya kawo maka dauke. Na in dai ka mallaki wata ne ko ka mallaki wani ne, kuma idan kin mallaki wani da shi, insha Allah za ga Allah ya kawo sauki a cikin wannan lamari bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Ana muka kawo karshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye. Idan muka saka a yi mana like, a yi mana sharing, dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasirul haqq wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi hatta qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.